Me ya same shi? Wallahi zazzabi ne ke damunsa. Allah ya sauke. Babu amai ba ciwon ciki ba gudawa ba mura ba tare. Ya dai so dai aman dai to amma dai aman dai gaskiya bai fito ba. To ciwon ciki fa? Gaskiya dai duk wannan baya yi. Mura ko tari duk baya yi? Baya yi. Tun yaushe fara zazzabi? Kawai dai ni ma wallahi muna tare da shi kawai sai na ga ya shiga cikin wani yanayi wallahi sai na ce bari na koshin kawo shi. To Allah ya bashi lafiya. A bashi magani ko ya mishi allura? Gaskiya ka dan ni gaskiya ni kaina na fi so da ma ya mai allura da. Gaskiya kin san tafi karfi da ma. Gaskiya tunda allura ya fast action ba? Kwarai da gaske. Ya kamata a yi mishi allura. To ya ci abinci? Yanzu nan ina gaya maki gama cin abincin mu kenan yanzu. Okay. Wallahi muna gama cin abinci kawai na ga ya shiga wannan damuwar gaba daya. Ku taso ya zo nan. Okay, to. Ka shigo. Ka shigo. Okay, to. Ka shigo nan. Juya. What? Kamar ya, in juya me? Ka juya allura za a maka fa. In juya me? Ka juya ɗiwon ka. San ma allura. Kai, in juya ɗiwa ta fa take magana. Kai ma abokina to menene? Juya da Allah taimaka. Ita ba ƴar uwata ba, ita ba budurwata ba, ba ƙanwata ba. Kawai sai in juya mata ɗiwa ta yi min allura. Wallahi gwara ciwon ya kashe ni da juya ɗiwa na ta yi min allura. Wallahi. Ka ji fa wasu mutane. Wallahi to kin san mutanen ne yanzu sai a hankali. Haka ne ba komai. Kowa da irin yanayin nature sa Ba komai ba komai. Rabu da shi. Na kuyi fadan. Wallahi babu komai. Da kanshi zai dawo ma ya ce a mishi alluran yin ciwo ya ishe shi. Ba komai. Ba komai na gode. Yawwa na gode. Ba komai. Allah ya shirya.